Alhaji Mustapha na Baruska ya nuna farin cikin sa 100% akan aikin rusa ginin da ke Daula Hotel din da wannan sabuwar gwamnati ta yi ta jihar Kano. Wannan ginin ne na Daula Hotel idan za ku iya tunawa tun a baya. Tsohuwar gwamnati ta sha alwashin cewa duk wani mai son fitina yakan iya rusa wannan ginin. Yanzu kuma sabuwar gwamnati ta rusa ginin nan a karfe 2 na daren jiya. Kuma kai tsaye Alhaji Mustapha na Baruska dan wasa Hausa kuma dan barkwanci a cikin masana'antar Kannywood ya nuna farin cikin sa akan wannan. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa fim din dan gwamna da ake gudanarwa a cikin manhajar YouTube ya samu lambobin yabo a kasashen duniya daban-daban. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarin ɗaya bayan ɗaya. Sabuwar gwamnatin jihar Kano wato karkashin jagorancin Abba Kabir Yusuf Abba Gida ta jagoranci rusa ginin Daula Hotel wanda daman tsohon gwamnati ce ta bayar da wurin, inda ta ce ta yi haɗaka ne da 'yan kasuwa don a gina wurin a ci gaba da harkokin kasuwanci. Abba Kabir Yusuf dai ya ce an sayar da wurin ba akan ka'ida ba, kuma nan take ya umarci hukumomin da abin ya shafa da su tabbatar da sun sauke ginin a ƙasa. Daidai lokacin da ake sauke ginin ƙasa an hange shahararren dan wasan barkwancin nan kuma Mustapha na Baruska wanda a da yana cikin tsohuwar gwamnati. Sakamakon yanzu ya canza sheka zuwa sabuwar gwamnati, an hange shi a wurin yana nuna farin cikin sa 100% dangane da wannan aikin rusaf da ake yi na ginin Daula Hotel. Daidai lokacin da ake rushe wannan ginin an ga an hange jami'an tsaro da dama wa zagaye da wurin domin bayar da cikakken tsaro don a yi aikin cikin tsanaki. Wurin jihar Kano da ya jagoranci masu rusa wurin ya je ya kuma bayar da umarni aka tabbatar da an aiwatar da rusa ginin Daula. Haka dai Mustapha na Baruska yana ɗaya daga cikin jarumai na masana'antar Kannywood wanda suka fito a fili suka nuna farin cikin su dangane da wannan rusau da aka yi a cikin daren jiya. Da bangare ɗaya kuwa za ku yi cewa shahararren fim ɗin da ake gabatarwa a cikin manhajar TikTok mai taken wato dan gwamna ya samu karɓuwa 100% a wurin al'umma. Wannan fim dai ya samu kyaututtuka da kuma lambobin girmamawa a wurare daban-daban. Dan gwamna fim ne wanda ke jin ra'ayin al'umma 100% a halin yanzu. Kuwa hikima da kuma tsayawa da aka yi aiki mai kyau a cikin shirin da dan gwamna. Al'umma da dama sun yaba ma mashirin shirin da kuma mai bada umarni kana da jarumai da ke cikin wannan fim din da dan gwamna. Aka fim da dan gwamna dai shine fim mafi tashi a cikin manhajar YouTube wanda ake yayi ko kuma ake jiran kalla a halin yanzu. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.